Jibrin ASP yana da halin girma. Jibrin ASP yana da halin girma. Jibrin ASP yana da halin girma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Gaisuwa ga saraki rabbi ya karo girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Bismillahi Ubangiji gwani mai girma. Zalzalali na roƙo ga ƙarin himma. Baituka ne zan yi wa jarumi mai girma. Maji daɗin wamba na da halin girma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Rabbi kai salati ga Mustapha mai girma. Sani da sahabbansa masu halin girma. Wanda koyaushe shi suke ta bisi hidima. Rabbi sa hawan banka tabu mai alfarma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Jiniya sai gwamna tambari sai sarki. Maji daɗi nake nufi kwazon wa aiki. Jinjina ta zanyo gare ka bawa saraki. Raisuwa rai ya dade kana da halin girma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. To ina katsinawa ga tambari yau na yo. Na wamban katakun katsina na ka kawo. Alhaji man Ibrahim gunka na dawo. Kan mumin gunka na da halin girma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Jibrin ASP mutum ne mai alfarma. Tunda birni har karkara yana yin hidima. Tunda ASP ne yana da halin girma. An kai mai rawanin cikar gidan alfarma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Wani ya share wani a yau kamar bashi ba. Wai a bashi sarauta ta wamba wai bai so ba. Ko majida da a bashi tun da shi bai so ba. Kai naɗi na sarauta ku sai gidan alfarma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. 081 49 12 95 96 Abubakar Y Adam. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Baba ni ga wata shawara na kawo nima. To a mai wawan sarki shi ya dace shi ma. Tunda dai hasada garai a yau ta girma. Ita sarauta ba a yi wa ɗa na siyama. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Rannaɗi na sarautar maji ga duku duba. Masoya sun furfuto ba ai ba mu ba. Sun yi yau da bibi suna ta murna duba. Jinjina rai ya daɗe Allah ya ƙaro girma. Gaisuwa ga saraki rai ya dade mai girma. Maji daɗin wambai rabbana ya rika ma. Jibrin ASP yana da halin girma. Kai zama tafi maɗi. Gaisuwa ga saraki. Zogale sai da baƙi. Gaisuwa ga saraki. Gafara ni na faɗi. Gaisuwa ga saraki. Saraki mai alfarma. Gaisuwa ga saraki. Mai hagun mai dama. Gaisuwa ga saraki. ASP mai girma. Gaisuwa ga saraki. Wai Adam na zo ma. Gaisuwa
mai maka waƙar girma, gaisuwa ga saraki, da tambarin alfarma, gaisuwa ga saraki, maji daɗi na girma, gaisuwa ga saraki, yawan mai girma, gaisuwa ga saraki, jagoran kasinawa, gaisuwa ga saraki, da katakun mai girma, gaisuwa ga saraki, goban katakun shi ma, gaisuwa ga saraki, mai isa mai girma, gaisuwa ga saraki, na jinjina ma kai ma, gaisuwa ga saraki, imamin kasinawa, gaisuwa ga saraki, gatan kasinawa, gaisuwa ga saraki, kai gida na kanawa, gaisuwa ga saraki, na jinjina ma kai ma, gaisuwa ga saraki, abubakar wai adam ni nake ma waka, jinjina zan yi ma mai halin alfarma, gaisuwa ga saraki, jinjina zan yi ma mai halin alfarma, gaisuwa ga saraki, rai ya dade mai girma, mu ji daɗin wambai, rabbana ya riga ma, tufurin ASP yana da halin girma. so nake ranar yin naɗi kai mun nima, ma'ana ka kira ni kai sarautar girma, bani sarkin yaƙi gare ka baba nima, ko ka ban sarkin waƙar gida mai girma. Gaisuwa ga saraki, rai ya dade mai girma, mu ji daɗin wambai, rabbana ya riga ma, tufurin ASP yana da halin girma. Wai adam nan ne zan tsaya na huta nima, mai da waƙar wambai da na yi wa mai hidima, gama da maji daɗi mai cikar alfarma, jibirin ASP yana da halin girma. Gaisuwa ga saraki, rai ya dade mai girma, mu ji daɗin wambai, rabbana ya riga ma, tufurin ASP yana da halin girma. Gaisuwa ga saraki, rabbi ya